hukuncin sallar dare da aya ɗaya ko sura ɗaya ya halatta dan zaka dauki sura ɗaya kai ta maimaitawa a cikin kowace raka'a ka maimaita ta so 10 so 15 so 20 ya halatta manzon Allah yayi sallar dare da aya ɗaya cikin karshen suratul maida in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim ita kadai tare da cewa shi aka sokarwa da alqur'ani ya san shi gaba ɗaya amma yayi haka dan ya nuna aljawaz abinda ake bukata a sallar dare doguwar tsayuwa wannan doguwar tsayuwa din shin ka ja dogayen surori ne ko kuma kananan surori ka haddace kai ta maimaita su kadai har kai tsayuwar da take ta kai matuka wajen tsayuwa kari ba shi qiyamul layli ba bambanci tsakanin wanda yake qiyamul layli da suratul baqara a cikin rak'o'i 10 kaga izo 5 kenan da kuma wanda yazo daga sabbihi isma rabbikal a'la yayi ta maimaita shi ma har sau 5 na'am irin dadewar da suka yi daya ce irin yawan karatun da suka yi daya ne dan haka fadalan qiyamul layli din su daya ne wancan ba zai ce bane suratul baqara ta jini kai kuma da su suratul ikhlas da qul huwallahu duk da qul ya kai ka hada da qul auzai dan haka nafi ka ne mai suratul baqara dadewar a tsaye ake bukata dan haka Allah ce qumil layla illa qalila fa'abbara bil qiyam sai Allah ya bayanin al qiyam din a madadin sallah gaba daya.